A komai wakin magana. Ayi kwarto kwar. To kai kuma dan Hausawa ya taba ka. Uban waye uban kudi ne ginin da za ku ce min Najeriya kuwa. To ni nan dan uwata ne. A da alama mulkin Buhari ne ya taba ka. Amma ba za mu je ga Musa mai suna. Ita rayuwa kuma kulli yaumin haka za a yi harkar rayuwa. Yanzu kai ma Musa mai suna ya taba ka. A ba za mu yadda ba. Ba za mu yadda ba a ƙasar nan. Ina shugaban ƙasa yake? Oke kai ka gudu Saudiya. Ka gudu Saudiya ka bar mu a Najeriya muna ta ɗaukar kebur saboda mugunta. Dan muguwa ma na gaske. Buhari ya ce national. Kana gani muna ɗaukar kebur ka ce Buhari ya sanar national kai dama ba ka da hankali. Dubu bayan da yake jin daɗi. Kaga fa. Dan shege. Wallahi ba za mu raga mu tsohon nan ba. Kai ki damu zuli. Kai ki damu bazuka ba mu shawarar abin da za mu yi mai. Bom ɗin ɓera ko fiya dole sai an zuba. A'a bazuka shawara ka bata ba. Amma ba za mu ji shawara Hannafi Ibro. Hannafi muna jin ka. A kashe shi saboda kowa ya huta. Kisa ba da ni ba. Bara mu je gun kamai shine zai faɗi hukuncin da za a yi mai daidai. A kashe shi kowa ya huta. Allah ya canja mana Buhari. To amin. Amma idan ba Buharin ba a ƙasar nan wa za mu zaɓa kenan. Kwarkwasiya amana ba kwarkwasiya ba kwankwasiya ba. Dan mulki a Najeriya in dai ba kwankwason ba za mu iya da tsoro ba. Na ci moriyar kwankwasiyan. Na ci moriyar Dr. Rabi Musa Kwankwaso a 2023 kai za mu zaɓa. Waye ranar zaɓe zai ce zai tafi je zaɓi wa'annan mutanen. Abala ne zai iya zaɓarsa. Kadan basi na sassara ka. A iya ƙuri abale iya ƙuri. Ina doho. Na'am. A'a dan kwambo ba kai ba da Muhammad Buhari nake nufi. Yanzu mai girma Muhammad Buhari ko akwai wani jan hankali da zaka iya wa 'yan Najeriya. Ina tabbatar muku ina kwana ina tashi da abin da ya damu al'ummar Najeriya. Kayyaki dan kai. To be continue. A komai wakin magana. Ayi kwarto kwar.